La Rebecca mumu mucha this work. Dubate miro inshine ke yirva. But take it easy abaya mumu mucha sas. Karka damu da wena inshine kawa yirva. Wait, inka gudri zambika intaki kada mota. Sati bi uke na keke dene ke parota. Kanata na nazambudi ne dan na turanka. Bindiga kawe zandoka jang mpasa kanka. Nakamaka ina. No way out. Ina. Ina tare da gayu na you can't do that. Tarko makatana gashiyo mankama turat. Yaro mankama katu dena wetu escape. I'm free malam, you can touch me, I'm safe. Akwai bayani yanzu zaka ji abin mamaki. Shiryawa muka yi da gayu na ji a daki. Muka ce ya kawo mana kai ta wannan line. Lil Prince kai shiru ko dai da gaske yake. Da gaske ne ina tare da su a Candy Night. Ba ka ce ka iya ba zaka nuna mana game. Yanzu ka shigo hannu wannan shine karshen the game.